Abadan record. A raina ni ma ina ƙaunar kini bahija ibani zuciyar kina adana da hujja. Bahija ya ce ‘yar kirki masoyiya bahija a kyakkyawa asalin girma ke ce bahija cikar nasaba cancanta gare ki kwai bahija soyayya ta na baki amana ta bahija kallo na dare koko a safiya sai bahija cikon gani na dike ce masoyiya ta bahija magana idan zan yi a dole sai ke bahija akan ki ne ana ce da ne majanonin ki bahija ni kuma na san hankali na kaunar ki bahija ina kaunar ta ne dai ku bani ita bahija soyayya ni ban san rabo da ke bahija ki ja ne gulbin kauna muwa ta ya bahija farin cikin zuciyata mai sani natsuwa bahija a duk inda kike ina nan masoyiya bahija nai sabo da kaunar ki a zuciyata bahija na tabbata in babu ke ba za na kai ba bahija in ni ne ya rimake ce a gimbiya ta bahija masoyiya mai wanke idaniya ta bahija masoyiya mai sani in yau dariya bahija kimi iso shiga birnin zuciya bahija in babu ke rayuwa ta a haddari bahija na yarda ni kanki zan kwashe ayari bahija ko za a ce za a ban miliyan 100 bahija kaunar kini ita ce zan wasasari bahija daure ki faɗa wa abu ya san da ni bahija dama tun ummatai milamuni bahija samkar ki bari soyayi milahani bahija Abdul M Sufyan na baki zuciya bahija